نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja, don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna masu ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka a Najeriya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Dukkan wani abin da Allah yake ba wata al'umma daidai da ita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da Allah ta'ala yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ta'ala ya tunkuɗe mana daga ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 14 a wannan wata na Ramadan hijira shekara ta 1442 insha Allah. Kuma yau za mu tashi a kan sura ta 3 daga cikin jerin gwanon surorin Qur'ani daga sama, wato suratu Ali Imran. Jiya da ikon Allah mun kammala suratul Baqara. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. In akwai tambayoyi sai a fara da su. To wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam imani, amin ya hayyu ya qayyum, ya kuma gafarta wa iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, dangane da maganar jingina, idan aka bayar da jinginan gona, shin mutumin da aka ba wa jingina zai iya aikatawa, wato ya noma ta? Allah ya saka da alkhairi. To, abin da ya shafi jingina da aka ba wa mutum, na farko ya dace ya zama akwai yarjejeniya lokacin kulla jingina, in ca za ka iya aiki da wannan kadara da za a baka.
idan muka duba cikin as-sunan al-kubra na imam al-bayhaqi rahmatullahi alayhi mujalladi na hudu namba na 353 yana cewa yarjejeniya da aka kulla lokacin yin jingina shine ake kula da shi cewa za a yi aiki da abu ko ba za a yi aiki da shi ba wannan yarjejeniyar da aka kulla ita ce muhimmiyar abu idan an kulla a yarjejeniya za a yi aiki da abu to aiki da abun ya halatta idan ba a kulla ba baya halatta kuma ya kafa hujja hatta da hadisi na imam ahmad bin hanbal rahmatullahi alayhi a cikin sunan nasa cikin musnad nasa hadisi na 20172 wanda manzon Allah tsira da hadisi tabbata gare shi ya la yahillu mali mri'in muslim illa bi fi nafsi min cha baya halatta wata dukiya ko wata kadara ta musulmi a more ta har sai akwai yadda da amincewa daga gare shi to da wannan sai aka ce amincewa din shine sharadi wannan fahimta akan ta sahabi Abdullahi ibn Abbas yake radiyallahu anhu akan ta Abdullahi ibn Umar yake radiyallahu anhu amma wasu malamai kuma suka kara da cewa ba a so idan jinginan ya zama na kudi ne da kadara ayi aiki da ita sai dai in na kadara da kadara ne misali kana da motar ka tsohuwa ce kana so ka tashi daga nan ka je ka Adamawa zaka je miki gaisuwan yan uwa mota ba ta dace ba amma akwai abokin ka mota za ta je sai ka ce da Allah ina so in karbi jingina motar ka in baka kawa ka bani ikon da je yi gaisuwa da ɗan uwana a Adamawa ko a Taraba ko a Borno ko a Gombe ko Bauchi ko in tafi Ogun ko kuma in tafi fara da gaishe su in dawo to anan kaga kadara da kadara ne anan sai suka ce za a iya yi amma in na kuɗi ne mafiya yawan malamai sun kyamaci yin haka dalili shine suna ga dukkan kuɗi da aka bayar a matsayin bashi sai dawo fa'ida wannan fa'idan na iya zama riba an fahimta da kyau so ai in kuɗi ne da kadara suka ce to ai kuɗin da aka bayar an ba da shi a matsayin bashi ne sai ka karɓi wata kadara ka ajiye a matsayin jingina bai ko a kawo baka to in ka mori abin bayan kuma za a ja maka da kuɗin ka daidai wa daida to ya zama kenan wannan moran da kai ya zama kamar riba ne akan kuɗin da ka bayar to akwai malamai da ke da fahimta wannan wanda hatta cikin mudawwana an yi magana mai tsawo akan matsala din wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi Allah ya taimaki malam amin ya hayyir Allah ya kara wa malam lafiya da imani da ikhlasi amin ya hayyir ya kuma ci dan iyaye amin ya hayya gare mutum ne ya fanta sai yayi mafarki to da ya tashi ba shi da ruwan wanka amma yana da ruwan da zai ishe shi alwala to malam yayi zai yi idan ruwan alwala ne kuma ya tashi da janaba a jikin sa ai ba zai yi alwala din ba in yana da ruwan da zai ishe shi abinda ke sa ayi taimama da ban biyu ne ko rashin ruwan da zai isa wanka ko kuma rashin lafiyar da za a yi wankan waɗannan su ne manyan dalilai biyu da ke sa a yi taimama in ma rashin ruwan da za a yi wanka ko kuma me ko kuma rashin lafiyar da ba zai ba da ikon a taɓa ruwan ba a nan shi yasa ake taimama to hukuncin da ke kan ka shine taimama ga aya nan mai tsawo ko da cikin suratul ma'ida aya ta 6 farkon ta ya ayyuhallazina amanu idza kuntum ila salah har zuwa daidai kan Allah ta'ala da yace magana da yace فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم من kaga wannan bangaren aya na 6 ke bayyana cewa an baka ikon kai sai mama da kasa wacce take mai tsarki mafhum sai an baka ikon kai sai mama da kasa wacce take mai tsarki sannan bai wannan ga hadisin Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu wanda yake mashhuri inda yake fatawa shi ma da shi bayan firin hadisi a karantar da shi hadisin Muslim hadisi na 368 da janaba ta kama shi ke cewa fata marrastu kama ta tamarabu dabba fi sadi sai nayi burgima a cikin kasa kamar yadda akuya take yi nayi ta burgima kamar yadda jaki yake a cikin kasa yace bayan ta mutse na gaya ga yaharita ga janaba ta kama ni sai dai yi hali kawai sai fuka kayan sai ta burgi ma tsarara a cikin kasa shi kare aje shi bayan ya gama manzo Allah yace inna ma yakfika an takuna bi yadayka hakaza sai manzo Allah ya buji kasa da hannayensa biyu
ya bubbuge su yace ka shafi fiskar ka da kuma tafin hannayenka kawai fiska da hannu sai wannan kayi kuma ta ishe ka kai sallah wannan shine abin da yake kanka a shari'a insha Allah ta'ala shine sai kai taimama ba wai kai alwala kuma da ruwan kai sallah ba sai ba za ka bari kai alwala din ba so abin da zaka yi tunda ruwan ba zai isa ba sai kai wannan amma kuma hadisin Ammar bin Afiwai da ya kawo cewa da Imran bin Husayn ruwan kofi ne idan ka samu zai ishe ka wanka mafiya yawa a mafiya yawa ruwan da muke alwala da shi na al'ada yana isan mutum ya yi ne ya yi wankan janaba ruwan al'ada yana isa a yi wankan janaba yanzu kan butar da muke ɗauka a tsigare ta matsayin ma tsuguni a tsuguna bai sa ba za ta yi wankan janaba ba me yasa ba za ta yi ba mu mun saba yin wanka ne da ruwa da yawa ko mu zo muna alwala mu bar ruwa ya yi ta zuba mutum bifo ya kammala alwala ya zubar da ruwa kamar rabin bokiti wannan duka almubazzanci ne da ba ta da shi ba a shari'a ruwan duk yawansa ana so ka yi tattalinsa saboda shi da kare na a wajen wani aiki ne ya sa manzo Allah yake kai a sabon zance akwai almubazzanci a ruwa ko a bakin kogi kake ko a bakin kogi kake akwai abin da an kai da ruwa kai almubazzanci so da aka kar mu ga ruwa a raha sai mu ce mu dawo abin da muke so mafu na'am tayyib kula ga wannan abin da ke tabbata a sunna a daidai wannan shine ayi iya kokari ayi ne na'am ayi taimama in kuma ruwan akwai shi wanda yake kai alwala da duk me yasa ba zai isa kai taimama ba ni dai na san akwai buta wacce take koda karama ne a cike da ruwa din dai ba wai ka fi da kattanci iri na ba ni na san zaka yi wanka ne sai dai in kai babba ne mai babban jiki irin su alaran ma amma in dai irin mu ne kan kanana ba abin da zai hana kai wannan ne din idan ka kai irin su alaran ma ne to anan kuma ban san me zai ishe ka ba sai su suka san me zai kisa amma mutum da bai da auki iri na gaskiya wannan zai iya wadatar mafhum na'am sai so insha Allah ta'ala yau za mu tashi akan sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani wato suratu Ali Imran insha Allah ta'ala jiya mun kammala Baqara bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim alif lam يقولون آمنا به كل من
Allah ya karanta mana daga aya ta farko zuwa aya ta tara ana ruwa Allahumma sayyiban nafi'a amin Allah ya ba mu ruwa mai amfani amin a suratu ali imran sura ce dake da ayoyi guda 200 bakara ta fita da ayoyi 86 saboda a bakara akwai aya 286 a ali imran akwai aya 200 so da ta bakara ta fita da aya 86 suratu ali imran tana daga cikin surori da suke da falala na musamman akwai hadisi رواية الإمام مسلم رحمة الله عليه حديث نقري تقص دليا لما ظن الله تيرا لأن يستبت أجريج كتشا يؤتى بالقرآن وأهله يوم القيامة تقدمه سورة البقرة وسورة آل عمران ما ظن الله تيرا لأن يستبت أجريج كتشا بوذك يا ما ذا أقول القرآن قباء ينسى سورة أجيد أبو مشام نعم baye ga wannan da wadanda suke karanta Qur'ani ma abotansa ni da ku Allah ya sa mu a cikin sa za a kawo su a filin kiyama ga Qur'ani ga ma abota Qur'ani za a musu tarba na musamman a filin kiyama a lokacin da za a zo da Qur'ani da ma abota Qur'ani to suratul baqara da suratul ali imran su za su jagoranci Qur'ani da ma abota Qur'ani na'am so kaga kenan wannan ai daraja ce mai girma wa suratul ali imran shi qur'ani kansa da ba abota qur'ani a filin kiyama suratul baqara da ali imran da su jagorance su so wannan shine babban abin da ya tabbata na falala ga suratul ali imran sai kuma ayoyin ta na can karshe din da khalqi samawat wanda in mun je kai insha Allah ta'ala za mu yi magana akai Allah ta'ala ya taimake mu ita ce sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin qur'ani mun yi magana akan bismillahir rahmanir rahim a farkon fatiha da bakara ba bukatar sai mun maimaita a nan gudun saboda yanayi da lokaci an fara da harufa guda uku alif lam mim wannan harufa guda uku ana kiran su al-huruf al-mukaffaha wato harufa ne da suke yankaku an yayyanka su al-huruf al-mukaffaha harufan da aka yayyanka su a ka'ida da yafi tabbatuwa shine waɗannan harufa ba a fassara ga irin su nan misali a farkon bakar alif lam mim gashi a nan wurin ali imran alif lam mim gashi as-sad alif lam mim sad waɗannan misalai akwai irin su dai a qur'ani abin da yafi dace shine an zo kaf sai a ce wallahu a'lamu bil muradi bi dalika Allah shi ya san me yake nufi da su me yasa muka ce Allah shi ya san me yake nufi da su dalili na farko da yasa muka ce Allah shi ya san me yake nufi da su dalili na farko shine manzon Allah da ya zo bai fassara ba idan da akwai wanda zai san ma'anar su to da ya ce annabi Muhammad as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zama shine wanda zai fassara amma kiyayen halitta bai fassara alif lam mim ba na biyu al-khulafa al-arba'a waɗannan khalifofi guda hudu masu daraja Abubakar Umar Uthman Ali radiyallahu anhu amin waɗannan guda hudu dukka da suka zo babu wanda ya fassara a cikin su su ma sun tsaya akan Allah ta'ala ne kadai ya san ma'anar su babu wani wanda ya san ma'anar sai Allah duk da an samu wasu ta'abbi'ai da kadan daga cikin sahabbai sun bada fassara to abin da ke yin hadisi bai fassara ba sahabbai guda hudu waɗanda da suka fi kowa daraja ba su fassara ba to na fi nutsuwa da in na zo kansu na ce wallahu ta'ala a'lam Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani abu ɗaya da ke cikin su na fa'ida ko guda biyu da zan faɗa na farko shine akwai bayyana mu'jizar Qur'ani shi Balarabe Qur'ani da yaren sa ya sauka idan ana karantawa idan ya iya larabci kusa yakan fahimci wani daga cikin ma'anar Qur'ani amma an karanta alif lam mim ko halin ko yasin ko tasimin baya fahimta ma'ana me dalili duk da yaransa ne qur'ani ya nuna masa shi ga garaba daune ko da yaranka ne to ya fi karfin ka ita ce hikima ta farko hikima ta biyu da take da matukar muhimmanci a gare shine idan aka kira harufan a mafiya yawa za ka ga abin da yazo gaban su magana ne akan qur'ani ko alkitab ko alquran alif lam mim zalika alkitabu لا
لا ريب فيه الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب انت جه فرقان قاسم الف لام ميم صاد سمي تلك ايات الكتاب so duk inda zaka ga ayyuka ga abun da yazo a baya mafi yawa yana magana akan qur'ani ne so wannan yake da ishara da cewa akwai karin daraja bayan mu'jiza na qur'ani yana kuma nuna cewa wani sako ne gare mu cewa shi qur'anin kansa ga garaba daure ko mun san ma'anar sa iya gwalgwado ba mu gama sanin ma'anar sa har mu koma zuwa ga Allah a kullun in zaka karanta qur'ani sai ka gane mafhum tayyib don haka الف لام ميم والله تعالى اعلم الله تعالى شي يا بر وكان سني ني سبن سني الله لا اله الا هو الحي القيوم الله الله لا اله باب ابو بوتاوا نجسيا الا هو سي شي الحي من تككيه الرايوه al-qayyum mai tsayawa da kansa kuma ya ce mai wani ya tsaya shi ma da kansa din kace Allahu Allah wannan suna ne alam na zatin Allah subhanahu wa ta'ala shine gamannin suna na farko da ke ishara zuwa ga Allah din kace akwai ar-rahman ar-rahim al-malik al-qudus as-salam al-mu'min wa kama tansu asalin alami na Allah shine Allah sauran sunayen suna biyo bayan Allah ne to da kashi ne asali alam na zakin Allah subhanahu wa ta'ala don haka Allah shi Allah a ka'idar da haume matsayin wannan na'am za a yi magana a dauka ka sauti ga ji ba ta saka sarwa Allah menene a nahwu aram ma ta daga sauti zuwa ga tada aram ma yace muftada haka ne Allah muftada ina khabar yake أين الخبر؟ لا إله إلا هو. أنا كرنت جملة خبرية. أكيد الجملة خبرية لا شيء مثل جملة صغرى. أكيد داوود كتى هي جملة صغرى. إذا شيء خبر. لا إله إلا هو. سوين هذا الله ده لا إله إلا هو سباق من. سباق مبتدا وخبر. سوين هذا ما مبتدا كلمة شيء. خبر kuma jumla sukura ne ta kakkin kalma da irin wannan don aka hada a wurin malaman Hausa a ce jumla kubura jumla kubura ita ce jumla da ke da mubtada khabar naka kuma jumla ne sukura to jumla sukura ma al mubtada sai baka jumla kubura in kuma ka samu mubtada a kalma khabar kalma sai a ce kalma sai a ce jumla ismiya mafhum tayi don haka Allahu لا اله الا هو تو انا يا زما جمله ce khubura لانها تتكون من المبتدا والخبر والخبر جمله صغرى مبتدا مع جمله صغرى نابك جمله كبرى سو ذلك شيء خبر الحي شيء كما منين شيء ما الخبر الثاني شيء ما خبر لي نني خبر مبتدا انا الله شي ما ينا بين الله لي القيم كما هو الخبر الثاني نعم شي ما خبر فذاك كان ده مبتدا غدا دي كان خبر غدا اكو خبر ده فرقو لا اله الا هو جمله صغرى الحي خبر الثاني القيم خبر الثالث ايضا المبتدا هو الله نعم الله اكبر نعم او فهمت تمام na ji da wani gina yau don haka allahu allah la ilaha babu abun bauta an ta ce la wannan la annafiya ne jinsi ne tana kora kowane irin abun bauta tana kuma ba nafi wujud ba ne tana nafi siha ne ko an samu abun bautar da ake bautawa in ba allah ba ne to an kauce asalin abun bauta shine Allah subhanahu wa ta'ala don haka Allahu la ilaha la ilaha illa hu so kaga ilaha kuma sai a ce ne ismu la annabiya lil jins shi ismi ne na la annabiya lil jins
don haka an sa masa fataha la ilaha ga nasaba abidi saboda me saboda masbuqun bila annafiya lil jins ita kuma la annafiya lil jins takan kira aikin inna wa anna don haka la ilaha babu abun bautawa to in an ce ba abun bauta sai ga wani yana bautawa rana rana ba abun bauta bane abun bauta ne ga wani na bautawa wata wani na bautawa bishiya ba bauta ne ba kuma anan an ce ba abun bauta kuma ga wani ya bauta yayi zaka yi hada bautarsa da kuma wannan aya ba tare da an sa muku kare walwala ba malami suka ce sai ka nemi wani abin da zaka kaddara bayan ka ce la ilaha sai ka kaddara wani abu bi ko ka kaddara sai ka gane la din nan nafi wujud ne ko nafi sihha ne ko nafi kamal ne don haka nafi sihha ne to tunda nafi ya kore ingancin bautar ne to a nan sai mu ce la ilaha sai mu kaddara ne haqqun ba abun bauta da gaskiya na gaskiya to ko shi ya bautawa wani abu to ba na gaskiya bane in an bautawa rana ba bautar gaskiya bane in an bautawa wata ba bautar gaskiya bane in an bautawa bishiya ba bautar gaskiya bane saboda me saboda mun kaddara haqqun za ka yi ba mu misali ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ وَنَنْ جِكِنْ سُورَةُ الْحَجِّ آيَةَ سَتِنَّ لِيُّ يَتِي ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ wannan saboda shi Allah shine al-haqq to kaga shi ne da take mukaddar al-haqq yace zalika kana la huwa al-haqq wa anna ma yad'una min duni al-batil in an bauta wani abu kamar rana ko wata ko ma bayan Allah to al-batil barani to kaga sai mu ce la ilaha al-haqq illa Allah babu abun bauta da gaskiya sai Allah kuma wannan haka malamu suka karantar da mutum a karatu a zauri Allah ya ji kansu in aka zo fasara la ilaha sai a ce babu abun bautawa da gaskiya amma za ka ga rubutun ba gaskiya amma me suka ce da gaskiya saboda ana kaddara al-haqq zalika bi anna allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min duni al-batil don haka allahu la ilaha illa hu babu abun bauta da gaskiya sai ku wannan kuwa din tawa yake komawa Allah shin suna ne na Allah wakilin suna ne sai haza haka a wasu qur'ani akan canja kala din sai a rubuta shi da wani kala ba baki ba don a nuna shi wannan iya ishara zuwa ga Allah ne to da haka ku ba sunan Allah bane amma a wannan wuri wakili ne pronoun ne da ke wakiltar sunan Allah subhanahu wa ta'ala wani lokaci zai ce la ilaha illa hu wani lokaci zai ce la ilaha illa ana ba mu misali to abai da Allah babu ko bai innani aya ta 14 sai ya ce gaga innani ana allahu la ilaha illa ana kaga ku wannan shine ana wake dan Allah ne ya ce allahu la ilaha illa Allah wani lokaci kuma sai ya kira sunan nasa ya ce la ilaha illa Allah fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم wannan cikin surar Muhammad aya ta 19 kaga sai ce fa'alam kasani la ilaha illa Allah kaga huwa da anan nan shine illa Allah don haka ma'anarsa Allahu la ilaha illa Allah al-hayyu
Al-Hayyu. Mafhum? Tayyib. Don haka Al-Hayyu. Al-Dinnan na Al-Hayyu, sunansa Al-Lilil Istighraq. Shine Al-Hayyu ne cikakkiyar rayuwa, dukkan rayuwa da ka sani Allah ta'ala shi ya mallake ta. Abin da ke bayyana maka rayuwa duka ta Allah ne, shine saboda bai da farko, bai da ƙarshe, shine farkon, shine ƙarshen. Huwal awwal wal akhir wa dhahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in 'alim. Wannan cikin suratul hadid aya ta uku, kaga huwal awwal wal akhir wa dhahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in 'alim. Wa huwa bi kulli shay'in 'alim. Mafhum? Na'am. Wanda yake bayyana Allah shine Al-Hayyu. Cikakkiyar rayuwa ta Allah ne subhanahu wa ta'ala. Babu wata rayuwa da ta Allah. Mu rayuwarmu tana da iyaka. Duk dadewar mutum a bayan ƙasa wata ran sai ya koma zuwa ga Allah. Duk kwanakin da za mu yi a nan wallahi wata ran sai mun koma. Al-Qayyum. Kalmar Al-Qayyum daga Al-Qiyam ne. Ala wazani fai'ul. Fai'ul shine mizaninsa. Mafhum? Na'am. Fai'ul shine mizani. So siga ce ta mubalaga. Al-Qayyum mai cikakkiyar tsayawa. Me yasa aka ce mai cikakkiyar tsayawa? Saboda shi al-qa'imu bi nafsihi ne. Wal qa'imu ala ghairi. Shi Allah a kashin kansa da kansa ya tsaya. Duk duniya bai neman taimakon kowa. Sannan al-qa'imu ala ghairi kuma duk wani a duniya ya neman taimakon Allah. Shi bai neman kowa ya taimake shi don ya zama Allah, amma kai kana neman taimakonsa gabanin ka zama mutum. Amma shi bai neman taimakon ka ya zama Allah. Shi yasa ya zama shi al-qa'im ne bi nafsihi wal qa'imu ala ghairi. Ya tsaya da kansa kuma ya tsaya da waninsa. Shi ne al-hayyu al-qayyum. Rayayye ne Allah subhanahu wa ta'ala, cikakkiyar rayuwa. Al-Qayyum kuma wanda yake tsayawa da kansa, ya tsaya kuma ya taimaka waninsa. Yanzu in ba don taimakon Allah ba, ai da babu. In ba don taimakon Allah ba, za mu iya cin abinci ko mu sha abin sha ba. Daga hannu ina neman taimakon Allah ne, inda yake mai taimako, hannu ba zai dauko ba. Magana ina neman taimakon Allah ne, inda yake mai taimako, ba zan iya magana ba. Sheƙan iska idan Allah bai taimake ni ba, ba zan iya sheƙa ba. Duk abin da nake a rayuwa ina neman taimakon Allah. In Allah ya ga dama, bai taimake ni ba idan zan fasara ayat tafsirin ba zai zo ba. In Allah bai taimake arama ba ayat ba za ta zo ta ba. Shi ke da sai sai ya shafe, sai a ja sai gagar fasara, ko mai jan a ɗauke wuta ba za ta zo ta ba. Shi yasa hatta karatun da muke yi sai Allah ya taimake mu. In bai taimake mu ba wallahi ba za mu iya ba. Don haka Al-Hayyu kuma Al-Qayyum. Shi Allah Al-Hayyu ne kuma Al-Qayyum ne. Wannan mun ce su ne asma'ullahi al-azam. Mun yi tafsirin su ba dan daya ba karkashin ayatul kursi aya ta 255 a Baqara, cewa sun maimai turare uku a Qur'ani. Baqara aya ta 252 al-biyar, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm. Sai wannan aya ta biyu a cikin Ali Imran, sai ta uku cikin Taha, wa alati alwudu lil hayyil qayyum aya ta 111. Wadannan su ne wurare uku da Allah ya kira al-hayyul qayyum. Su ne muhimman sunaye da suka tabbata a sunna, da in kana addu'a kana maimaita su insha Allah ta'ala, Allah zai karbi addu'arka, Allah ta'ala zai amsa maka addu'arka. Don haka Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shi Al-Hayyu ne kuma Al-Qayyum ne. Ma'anar ayin ya fito? An fahimta? Tayyib, na'am. Nazzala 'alayka al-kitaba lil-haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injil. Allah ya ce nazzala 'alayka al-kitaba, ya saukar a kanka da littafi, bil haqqi da gaskiya, musaddiqan mai gaskata, lima bayna yadayhi, abin da yake gaba gare shi,
wa anzala at-taura da kuma Allah ya saukar da at-taura shine old testament ko wal injil da kuma injila new testament Allah ya ce duk ya saukar da su Allah ya ce nazzala alayka ya saukar akan ka waye ka din nan nazzala alayka shine manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to Qur'an akan sa aka saukar da shi ina aka saukar da shi a cikin zuciyarsa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin wannan karshen shu'ara ko نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين آية تدريد تسعين دقوة تدريد تسعين دقوة كذا نزل به الروح الأمين ري أن ينتشل الملائكة بسقول جزيت على قلبك كذا نزل عليك الكتاب أي على قلبك الكتاب عليك نزلك نزل على قلبك الكتاب الله يا سوكت لكتاك الأزوج يرتصبوا لني saboda wannan aya ta 193 nazala bi ruhul amin ala qalbika so ala qalbika shine alayka asalin zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka saukar da qur'ani nazala alayka kuma yace alkitab wanne ne alkitab a magana mafin gani shine alquran kalmar kitab ala wazni fi'al ana fassara shi ne ala wazni maf'ul ay maktub so da ke shi qur'ani maktubun ne rubutacce ne rubutacce ne alahul mahfuz rubutacce ne gaba gare muna karantawa haka alkitab ay al maktub qur'ani rubutacce shine nazzala alayka alkitaba ya saukar da wannan littafi akan zuciyarka ay nazzala ala qalbika alkitaba ya saukar da wannan alkitab alkitab kuma shine alquran ay nazzala ala qalbika alqurana bilhaqqi sai ce da gaskiya duk abun da ke cikin qur'ani gaskiya ce tsantsa a ciki babu wani abun da ba gaskiya ba nazzala alayka alkitaba bilhaqqi da gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da qur'ani ya saukar da qur'ani kuma sai ce musaddiqan lima bayna yadayhi musaddiqan ay mufaddilan wannan a matsayin ismul maf'ul ne yana ne gaskata lima bayna yadayhi abun da yazo gaba gare shi wanne ne yazo gaba gare shi shine at-taura ta zo gaba ga qur'ani injila ta zo gaba ga qur'ani zabura ta zo gaba ga qur'ani suhufi ibrahim gaba ga qur'ani suhufi musa idan ba at-taura bane wannan ma gaba ga qur'ani sai aka bada misalai wa anzala kuma Allah ya saukar da التوراة لتاكم التوراة أكبا والنبي موسى عليه السلام والإنجيل لإنجيل أكبا والنبي عيسى عليه السلام أبونا نجف أنا مقلال شيء أقاعد الله رجي إذن كلمة جنة كلمة يسابة وما أنا دون يسابة إذن كتش كلمة غو سي كتش غوي سو دون فسارا غو دا غوي يسابة إن كتش إيت kace kitchen to dole sai a samu fasara dole ma'anar kitchen da ban kitchen da ba suna da alaka da suna tunda tushen da ne amma kuma sai an samu sabarin fasarawa anan sai yace duba farkon ayar sai yace nazala da yazo at-taura da injila sai yace wa anzala nazala da wa anzala mafhum tayyib menene bambancin نزل أنس السوكر شيني بالتدرج كدن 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 وأنزلكم أبي يسوك ألوغة شينيا أبن دي سوك كدن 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 سي أتشي نزل أبن دي سوك لوغة شيني سي أتشي أنزل توشي قرآن أي سوك أجلي أبي أنزلنكم أبي نزل وبالحق أنزلناه وبالحق
نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكة ونزلناه تنزيلا من أول سورة آية تنوى أشاهد القرآن الأول الذي لدينا الذي شاهد هنا kan ce do sannan ko sannan ita ce daga nan aka fara zuwa ga dudu aya ta 105 da aya ta 106 kaga sai ce wa bil haqqi anzalnahu da gaskiya muka saukar da shi a dunkule daga saman duniya zuwa daga lauhul mahfuz zuwa saman duniya wanda aka saukar da shi jumlatan wahida a dunkule waje daya wa bil haqqi nazaltuma da gaskiya ya sauka a cikin shekara 23 13 a Makka 10 a Madina shine kadan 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 wa bil haqqi anzalnahu min al-lawhi mahfuz ila sama'i dunya wa bil haqqi nazal munajjaman ila an-nabi fi khilal 23 sana to kaga nan daga ce nazzala alayka al-kitaba iya ishara zuwa ga saukan sa ne saukansa akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yace bi haqqi da gaskiya a waccan aya ta 105 a Isra'il sai yace wa bi haqqi anzalna kaga bi haqqi kuma wa bi haqqi nazala sai maimaita gaskiya don haka nazala alaqal bikal qur'ana bi haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil na'am من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام min qablu gabanin nan hudan linnas sune suke shiryar da mutane at-taura da injila gabanin saukan qur'ani sune al-kutubus samawiyya yasa yace min qablu hudan linnas wa anzala al-furqana allah ya saukar da al-furqan innal ladina kafaru bi ayati allah wanda suka kafara cewa ayoyin allah lahum suna da azabun azaba shadidin mai radadi wallahu allah azizun magwayi ne gumtika ma'aboci da muka ne wajen saka wanda ya saba masa kalmar min qabl gabanin nan hudan shari'a ne lin nasu ga mutane menene matsayin hudan nan na'am hudan menene hal ne ka'ida hudan anan maf'ulun ne li'ajali maf'ul ne li'ajali min qabl hudan linnas amma da aka saukar da qur'ani menene hudan linnas din bayan aka saukar da qur'ani kuma ba sai da qur'ani shine hudan linnas ba dai bi ka dauko mana aya inna hadha qur'ana إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة وأن الذين لا آية تترد كما آية تقوم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان رجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل ومحونا آية النهار وجعلنا آية النهار لتبتغوا مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه وكل إنسان ألزمناه في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا مؤذبين duk ayoyin suna da munasaba gaba ɗaya suna da munasaba sai dai ba tafsirin ba mu ba kawai dai dadin su yasa daga gare su ya ba ni mu tsaya kawai akan ta 9:10 kage yace inna hadhal qur'ana yahdi lillati hi aqwa kage hudan din nan shine yahdi lillati hi aqwa wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati yana bushara ga mu'mina da kake da kware anna lahu ajran kabira suna da lada wanda yake mai girma Allah ta'ala ya ba mu lada mai girma don haka kaga shine min qabl hudan da nasu wa anzal al-furqan menene furqan ana zaka dauko aya تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ونم سورة الفرقان أي آية فرقوني ما أقول لك يعني تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ya saukar da alfurqan mai bambance kariya da gaskiya shiriya da bata akan bawansa shine annabi Muhammad sai ya kula da alamin da ya zama ga kalikai nazira ne gargadi don haka min qabl hudan lin nasi wa anzala alfurqan wa anzala alfurqan tafsir barko suka ce alfurqan qur'ani shi ake nufi da nazala alayka alkitaba الكتاب da aka ce nazala shine saukan sa daga lauhul mahfuz zuwa saman duniya anan wa anzala alquran kuma saukan sa daga saman duniya shekara 13 a makka shekara 10 a madina sai suka ce an yi tauhidi ne an fade shi aka kara mai mai kashi ma'ana ta tauhidi nabi suka ce wa anzala alquran iya nabi siffa ce ta qur'ani شيء قراني نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وانزل التوراه والانجيل من قبل هدى للناس وانزل الفرقان اي اتقن قران زي مكا سوكر مكا الفرقان شيني ابن ده زي تيمكي مكا وجن بمبنت غسيا و كريا فلي ده بقي شريا ده بتا مفهوم نعم طيب وانا كما سي زما لوكاتين ده اكا سوكر ده التوراه ما فرقان ني lokacin da aka saukar da linjila ma furqan ne bambanta kariya da bata mafu na'am sai don haka min qabl hudan maqul lil ajali lin nas wa dalamun ne ana na'am wa dalamun ne lin nas ba wanda zai iya fassani نعم للناس ان بنفد دليلن saukarwa ga mutane a saukar har saukar da shi don mutane kage yana Allah da dalilin saukar sa ne hudan lin nas suwaye nas sune albashar banu adam dukkan ƴaƴan annabi adam sun shiga cikin annas so duk wanda yake dan adam ne a ko ina yake a duniya qur'ani an saukar dan shi don haka min qabl hudan lin nas وأنزل الفرقان كما من سوكت ده الفرقان مفهوم؟ إن الذين كفروا للين ينسوا كافر شيء بآيات الله كلمة آية شيء مفرد بآيات الله وأن جمع المؤنث السالم ده آيوه الله قاسنا أتكلم قرآني دكا آيوه ينسى آيوه الله كلا جوني أقوي آيوه كونية أقوي آيوه شرعية
ayoyi kauliya sune abubuwan da Allah ya halitta muke gani. Sama aya ce ta Allah, kasa aya ce ta Allah, rana ayar Allah ne, wata ayar Allah ne, taurari ayar Allah ne. Dukkan abun da ka duba na halittu ana jiran su al-ayat al-kauniya sune ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine innal ladina kafaru bi ayatillahi da ayoyin Allah wanda suka kafirce da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga abin da suka kafirce da ayoyin wani yanzu ya bauta wa rana, kaga bautar rana Allah bai halicci rana dan a bauta mata ba, ita ma ranan Allah ne ya halicce ta. Wani zai bauta wa wata, Allah bai halicci wata dan a bauta mata ba, ya halicce ta da ita ma baiwa ce ta Allah, tana bautar Allah din ne. Wannan sune ayat kauniyya. Akwai ayat shari'iyya, ayoyi na shari'a sune waɗannan da muke ta karantawa. So wani zai juya wa ayoyi na kauniyya baya da na shari'iyya, wani kuma zai dada na sama ba zai dada ayoyin da Allah ya saukar ba. So abinda ake nema duk abinda Allah ya halitta a duniya mu yi imani halittun Allah, abinda Allah ya saukar ya ce mu yi kaza mu yi, abinda ya ce mu bari mu bari. Don haka waɗanda suka gijire wa ayoyin Allah lahum suna da azabun shadidun, azaba wacce take mai raɗaɗi, azaba wacce take mai raɗaɗi ita ce azaba ta ne ta wuta, ita ce wanda Allah yake sifata wa in yastaghifu yughathu bi ma'in kalmuhli yashwi alwujuh bi sasharahu wa sa'at muttafaqa. Wannan cikin suratul kahfi kenan aiko aya ta 29 Allah ta'ala yace wa in yastaghifu aka sa'a wuta a wuta yughathu bi ma'in, za su ne mai taimako sai a ba su ruwa kalmuhul yashwi wucu, ruwan da idan mutum bai sha sai ya ta kukan kishi ruwa a wuta wuta wuta, idan yi ne zai taimake shi ya sha ruwa yana ɗaukar ruwan daga zai sa a fiskarsa sai ruwan ya kona fiska, sai ka ga duk naman ya kone ƙwara ruwan kashi kawai kake gani ƙwara ruwan. Wa in yastaghifu yughathu bima'in kalmuhul yashwi wucu bisa sharabuwa wa sa'at murtafaqa, abun sha yayi muni ruwan baya shawuwa, za a kai kisa ma zai kona iska. Yana cikin sifan lahum azabun shadid, azaba mai radadi Allah ta'ala yake musu. Allah ya kare mu daga azaba, dukkan abun da zai kai mu zuwa ga wuta Allah ta'ala ya nisantar da mu hannun ya rishi. Allah ta'ala ka ba mu ikon nisantar wuta, Allah ta ba mu ikon nisantar wuta, Allah ka ba mu ikon nisantar wuta, Allah ka ba mu ikon nisantar wuta, Allah ka ba mu ikon nisantar wuta a yi kare mu da maganganun mu da ayyukan mu, Allah ka kare mu daga wuta. Don haka yace wallahu Allah azizun mabuwayi ne, shine zul izza Allah mabuwayi ne. Mu ana karantar da mu kaskantar da kai saboda mu makhluqai ne, halittu ne ɗan ƙanana a cikin halittun Allah a yanayin girma, mu ba kowa ba ne. Allah da ya ɗaukaka darajar ɗan adam ne saboda mai saboda shiriya da ya ba shi, amma mu a cikin halittun Allah ba wani abu bane a ɓangaren girma ko kai, amma shi Allah tunda Allah ne yana iya yaba kansa. Wallahu azizun shi mabuwayi ne, shi ne zuli izza, shi yana yaba kansa, ma'abocin izza ne Allah ta'ala ke da shi azizu ne, na cikin sunansa al-aziz. Daga anan ne mun samu sunayen Allah a karatun ya akwai na farko Allah, na biyu al-hayy, na uku al-qayyum, na hudu al-aziz. Sunayen Allah mun sun fito a karatun yau. Zuntiqam ma'anar intiqami shine Allah ma'abucin intiqami ne, shine wanda ya masa laifi. Allah yana da ikon da zai kama kowa, duk duniya babu wanda zai ce ya fi ƙarfin Allah, shine zuntiqam. Kuma intiqami shine za a kama mutum gwargwadon to na ga armanci. Wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbihi thumma a'rada 'anha inna min
محل شاهد إنا من المجرمين منتقمون الله يجي جنب مجرمي سوني جنبوتا كون سوكا دي جريمة سا سيجي منتقمون موما سوني نيني انتقامي نيما سودب كسوني شيني ذن تقام نم ولكن الله ينا أفوا من إيمان سوى يجي جنبكا إنا من المجرمين منتقمون سوني متانا الله تعالى يجي جنبكسو ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga damka ta Allah amin Allah ta'ala ya kare mu daga damkarsa amin Allah ta'ala ya kare mu daga damkarsa amin Allah ya kara mana ikon yi masa biyayya dare da rana Allah ya ba mu ikon bin sa dare da rana amin Allah ya ba mu ikon bin sa dare da rana amin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa ilayk اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ودمر المنافقين ودمر المنافقين Amin.